matsayinki na karuwarsa. Salam alaika ya sahibina, ka na zo ni da tambura. Lafiya kike ta kai kawo? Me ya faru? Mugun miji mana, wanda kake bani labari tun shekaran jiya, kuma gashi na ga yanzu za ka fita baka da niyan kawo ni. Ya kunshi abubuwa da yawa, ban tausayi, ban haushi, har da ban mamaki. Don haka kanwata ki kwantar da hankalinki. Duk ranar Juma'a ake sakinsa. Ni ne saurayin matarka. Ba ki kwantar da hankalin, zan miki wannan. Kwantar da Muktar ba abin da ba zan iya yi. Wata muke da rigi sace ummi. Ta yaya aka gane cewa ita ce ta sace ummi? Muktar ka santa ne? Na tsane shi. Muktar ya cuce ni, ya yaudare ni, ya ci amana ta. Ki sanya ake jin zafin rabuwa da iyaye kuwa? Ku biya mu a YouTube channel mai suna Mugun Miji. Din mai suna Mugun Miji, wa azantarwa, faɗakarwa. Haɓace gashi. An fitowa yau insha Allah karfe 8 daidai na dare. Don saboda haka mata ina kira gare ku. Idan za mu yi aure mu tsaurara bincike, kada mu sake rashi mu je mu kama ganye. Ka shiga ka gani me ke faruwa, me kuma ya faru, ya kuma yake haka. Shi mugun miji dai, wato sai ka kalla ma zai baka ne.